dai baya gari dai ko? A'a baya gari ya ce mun yayi tafiya. Yayi tafiya? Yayi tafiya ya kayan shi ya fita. Ki san bana so a zo a samu matsala ba. Ba ya za a samu matsala kai kanka ka san in yana gari ai ba zan kira ka ba. Baya gari yayi tafiya. Yauwa gara haka ai. Ya fi daɗi ai. Gaskiya ne ta ina yanzu a fara ne. Kamar musa yake ci ba. Bari dai in tuba. Ka tsaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gida? Uwar gida. Na'am, san da dawowa. Bari kawai. To bai gida wurin kama ba. Ruwa? Ni ai ban ga tashar ruwa ba. Wallahi abu ya faru. Me ba ne? Kai, mutane ba imani. Yanzu tashi na daga kasuwa muka je gidan abokina Lawan. Muna zuwa gidan muka ga wani kasurgumin dan iskan kato a tsaye. Muna zuwa wallahi kawai da na dau adda a gefe. Wallahi wap na cire masa hannu. Ba zan cire mai hannu ba? Banda mutane ba. Yanzu ba kina ga sadaki a banza? Ara'a mata ya kaɗi ba kamar jamba a Jos. Ina kai ina zuwa gidan wani kwartanci. Hakan ma ba gidana ya fi ba. Idan ka shirya za ka yi shi ke. Wallahi sai na fere shi, naman shi zan yi yadda kin ga ake kilishi sai na yi kilishi da namansa. Idan ni fa gudu ya fara wasu. Bai baki horo, ai tukunna ma. Da a ce wani dan iska ya shigo gidana kilishi sai na yi da namansa. Na rantse. Bani na fara ba Wai ya kaman kara nake ji. Ai gida waya na ne. Wayan ki. Ba yanzu ga wayan ki kin kya ce mun Bani na fara ba mani sai na zama lafiya. ƙarya kake. Ƙarya kake. Saura ke.